kai menene ya faru wallahi ka zo kofar gida na sai cire min bishiya kake yi yara da Allah Allah ne sarfi zan yi in tura musu Allah idan ana so a ga duniya tafin hannu ba da wannan ake gani ba da wace YouTube zaka shiga me YouTube ka danna Hausa wato karantina Hausa TV mai alama kararrawa kada ki sake a baki labari za ka sha kallo da abubuwan ban mamaki. Allah suna sa binan barkwanci. Allah ko da yaushe. Allah ka ga dama ka danna subscribe. Allah kana nan tare da mu. Kuma za ka ga alamar ƙararrawa sai ka danna za ka dinga samun shirye-shiryen mu. Magana ta ƙare mai ƙayatarwa. Masoyan mu ku biyo mu tafi ni fa ba zan bar ku ba alƙur'an sai na yi kasa na yi sama Allah ma kana da hawan jini ka danna Allah za ka dinga ganin mu. Allah yawa ni fa na gaji da al'amarin malamin nan a jiko kaga ya sa wa yarinyar nan takura ya sa mu cikin tsanani da tsana ba ni da sukuni yarinya ba ta da sukuni yau in bai mana diddike a jikin katanga ba gobe zai su fito ya faɗo kai kuma ka kasa ɗaukan mataki kuma ne magana ka ce wai malami ne kana ganin girman malintarsa malam ko babban riga malam Ladi ni abin da zan faɗa ki yi haƙuri zan ɗau mataki da kaina wallahi ba zan haƙura ba tun da kayi sakaci da abin nan Allah in na yunƙuro za a yi ba daɗi wallahi tun muna yin arfa garin nan kowa zai ji mu tun da nayi da kai ka kasa kishin mu mutum ya rika keta maka haddi yana shigowa hurumanka yana keta haddin iyalanka a'a ba haka bane baki fahimce ni bane Ladi inda kin fahimci abin da ni nake nufi mutumin nan fa malami ne kuma kin san tsohon gardi ne tsohon iska ne fa babba malami a gari yanzu in muka matsa masa sai ki ga yazo ya jefa mani a kai Allah isa gangaran ne shine ƙarshen galzi ba abin da ya min zafi ɗayan ta Allah shine babban dafa'i ka tsaya mu yi magana da kai ta fahimta tsoronsa kake ji me ya tanada faɗar Allah nasa a baki shikenan Ladi zan ɗau mataki zan ɗauka kaina na kama ka ka zo ka murza wiwi ka shanye shine za ka sake murza wata kasha me shi da shan wiwi ni ne ka tunda ka tunda kaurin ta ai hanci na ba irin naka bane dan kurruri mu ne da yalla bai yalla bai na kama ka ana ji yalla bai za ka ji yanzu ba ka san wani abu kar ka samu komai yalla bai kaga kudin nan 10,000 ne ina gaya ma rigima ce ta sako ni a gaba ta kudin gidan haya 20,000 na hada 10,000 da ƙyar yanzu ina ta kundin balaren da zan hado 10,000 ka kawon 10,000 na hada na kukuta su cika 20 na sake ka ni kanan jamelin kai na gidan haya jari na ma ai bai kai 10,000 to ko da diya sai ka kawo ku 10,000 ko kuma in wuce da kai na kai ka wallahi motocin musulmi suke tura zai da kai Abuja kaga dan abin ma da zaka kashe nake wari wallahi kai na dora ka mota fa ya kamata kai an taka sauke ma kulki aka fada kai yesa boss devil garba hayaniyan me nake ji kun dame ni da hayaniya kana ta damun mutane yan rigima suke yi ta raban gado na min magana nake to ta rigima raban gado bayan kaga ta yi tsamari san je wajen alkali ba ni raban gado ku daidaita tsakanin ba ni magana raban gado saurare ne da kyau ka ce magana da zan gaya maka da kaje kai garba kai za ka koya min aiki ne gogo ne menene tsakanin shi ne ya haɗa yesa samu shi ta kulmar kudusa an amare ke
ba za ka bari ya gaya mun ba kenan. A'a, ba wani abu. Ko kai zan tambaya ka gaya mun ne? Yes, sir. An gama. wallahi lafi a rayuwa ta wannan mutum ya takura mu ka ga yazo gun inda nake ya cika mashin ɗinsa da mai ɗiban min lemuka ya tafi yanzu na zo ina lissafi mutanen da nake bin bashi ina kokarin hara da kuɗina ya zo ya saka min wawa ya kwace min kuɗina ga su nan a hannunsa naira 10,000 ne cif. Garba! Yes, sir. Na ce Garba. Yes, sir. Constable Garba. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ba na hana ka da madama da kama da tama ba? Amma me yasa duk lokacin da na ce kada ka yi abu ka yi na zo ka zo mun da ba zama ka yaro nawa ne kudin na kale karba 10,000 ne Ai ban karba ba. ba ta tana aljihu Ba, wallahi ban karbi kudin ka ba. Na ce da kai ya za a yi kalali ko wani abu kake babu. Kuma na ce da kai yau da gobe ta Garba da ni kake ja koko da shi kake ja Da shi nake da ranke. da shi kake ja ko Ba da kai nake da. ba za ka ja da ni ba Gaskiya ne. ba ko Ye? ba za ka ja da ni Ai, kuma na ce da haka su haka. Wallahi tallahi ne. Ba ga ɗaya ba ta gari ba 17 ta lalace ni. kana wasa da ni Wallahi ba kudin sa bane fa. Garba kana wasa This belongs to my own this one. say what you want to say wani da abin da kake so ka faɗa ka faɗa amma after ka bani kuɗi in ka gama magana Na gama. ka gama Yes, sir, na gama. ba no complaint No, I don't finish everything, sir. morning That is 10,000. goma daidai ka ce ba kudin sa ba wato ni kare na ni za ka ringa rai A'a, wallahi kuɗi na ne ranka yi ni za ka kawo rai Yes, sir, yes, sir. Garba Yes, sir, yes, sir. abin da nake ga maka karin kaya jin irin wannan da zan kaji ko ka sake Yes, sir. kan sa maka tuka Yes, sir. a sa ka a kaduru Yes, sir, an gama rake. sai kayi kwana 30 Kaki? Je ka ba ko ba ko ba ko Muje. Ga tuka ga tsinka je kai. Idan ka gama abin da tunanin ka kallo ni. Sai ka sake gabi. Kai ina jiran ka. Da gama tunanin ka kallo ni. Yes. Yes. Aba bi baby dan Allah bi baby. Dan Allah. Ina kika tsaya ne tun ɗazu ina ta jira ki. Wani sako za ki kawo min ina sauri. To na bar gida a buɗe ga dabbobi can kasi min barna. Ki sauri zan shiga gidan Sulaje in barka haihuwa. Ki yi da jiki, maza. Baby, aba baby, dan Allah baby. Dan Allah baby. See baby. See baby. Allah La haƙila illallah Muhammadu Rasul. Me za ka yi min? Me za ka yi min? Malam. Astaghfirullahi al-aliyyil azim. Malam. Me za ka yi min? Idan ba dauka ne ji baby bace dan iskan. Ka baka gama da yar ba baka cimma burinka ba za ka dawo kaina? Soyayya ce. Wallahi zan kwada maka zagi. Allah ya kudan Allah dan Allah. Bari maka ihun kwarto duniya ta haɗa a kanmu kowa ya ci abin da ba a sani ba a ji. Jama'a! Ni da zai baby wallahi mun yi magana baki da baki wallahi ake mayafin aka canja wai dan Allah in ban da masu Jama'a ku kawo min ɗauki.
irin ku ne malaman ƙarshen zamani wanda kuka ɗauki fajirci abinci Allah ya isa tsakani na yadda ka ci mutunci na ka titin jama'a